Assalamu alaikum. Bismillahi rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Litinin 8 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 wanda ya yi daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah kamar yana cikin birji na Hutu, yana cikin manzila ta Uhubiya. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: karfe 6:30 da minti 6 na safe zuwa karfe 7:30 da minti 3, sai karfe 1 da minti 17 na rana zuwa karfe 2 da minti 14, sai kuma karfe 8 da minti 8 na dare zuwa karfe 9 da minti 11, sai karfe 3 da minti 28 na tsakar dare zuwa karfe 4 da minti 31 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2 bayan Fatiha. Za a karanta ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukuratan wa asila. A madadin sura bayan sallama za a yi wa annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya zakiyu ya zalɗauli 700. Da taimakon Allah za ka zama abin amsawa addu'a a cikin duka lamura baki ɗaya. Sa'o'in mushtari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: karfe 8:30 da minti 1 na safe zuwa karfe 9 da minti 28, sai karfe 3 da minti 11 na rana zuwa karfe 4 da minti 8, sai kuma karfe 10 da minti 14 na dare zuwa 11 da minti 17, sai karfe 5:30 da minti 3 na tsakar dare zuwa karfe 6:30 da minti 6 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya mujibu ya ƙaribu 367, sai kuma a karanta ud'uni astajib lakum 367 a cikin duka al'amarin da ake neman biyan bukata, ake neman samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman taimakon Allah ya taimaki al'umman manzon Allah, ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasarmu da ƙasashen musulmi lafiya saboda alfarman manzon Allah. Kowanne da buƙatarsa da damuwarsa muna neman taimakon Allah ya yi wa al'umma duka hali, ya zo da duka arziki. Abin da muka yi daidai Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Kuma'ul Ainain Zubairu Kasim da ke garin Kano, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation. 080